Assalamu alaikum everyone, welcome da warhaka, sunana Maryama. Welcome to my YouTube channel. Idan wannan ne lokacin ki na farko, da Allah ki liking ki subscribing my channel ina. Yau din nan zan gwada muku yanda za ku yi gashin kazan gida mai dadin gaske, zama yayi laushi, yayi dadi. Gashi nan dai kamar yanda kuka ganshi a video din nan, kun ga yanda nake yagan sa, to yayi mugun dadi sosai. Kuma wannan recipe din da kazar gida ake yi saboda yafi dadi, ku biyo ni ku sha kallon yanda za ku yi. Ga abubuwan da kike bukata ne idan zaki, wanda dukkanin rubuta su, kuma zaki iya samun su a gurin masu saida irin barkono a kasuwa local masu spices din nan, duk za ku same su. Stone flower shi ake ce mai yari da Hausa, African nutmeg gedar miya ko a ce masa ofuru, gashi nan dai sai ginger, sai kuma turmeric. To yanzu duk zaki ada abubuwan nan da na rubuta miki akan screen, sai ki nika su zama sun yi laushi haka. Ga kajin gidana nan kun gani, zakara ne da yar kaza na samu, na dan yanka a jikin cinya, sai ki dan shashafa mai a jiki sosai ko ina ya zama ya shafu, sannan sai ki kawo hadin magi, wannan gishiri da kuma ajino again, sai ki shafi kazan nan sosai, sannan sai ki kawo hadin yajin ki, ki zuba, ki barbade kazar, ki tabbata ko ina yaji a jikin kazan. You should be very generous, kake yi kauren yajin ki saka sosai, ya zama ya shiga jikin kazan, kuma ki dinga murzawa yanda zai shiga jiki. Gashi nan bayan na gama, to a gefe zaki dan kara hada wani da dan mai, sai ki aje, wanda zaki dinga budewa in kin sa oven kina shafawa, zaki ga na tsawon awa 1 da rabi ne, kina yi kina curwa kina juyawa haka har sai kin ga ya gasu. Ga yanda ne shinkafan babu wahala, dan albasa ne da mai, sai dan bay leaf da na dan soya na saka yajin nan da na hada, sai na zuba shinkafa na basmati rice ne, mai adjusting seasoning din na zuba ruwa yadda ku gashi nan. Ga kazana nan bayan ya gasu, bayan wannan lokacin yanzu gashi nan ina serving din abincin, sorry, ina serving din shinkafan da zan saka da shi. Gashi nan wallahi wannan gashin yayi masifar dadi sosai, kuma na tabbata in dai kuka gwada za ku ji dadin sa. Idan kuma abota ko in ce masoya kazan gida ne, this is the perfect recipe for you. Amma za ku yi da koda ba kazan gida ba ko kaza agric ne, amma zakin kazan gidan yafi dadi sosai. So da fatan kun ji dadin video din, kar ku manta da Allah ku yi sharing, kuma ku yi subscribing, kuma ku yi liking my channel dina. Thank you so much, until next time, bye bye.